kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na mu tattauna wanda muke kawo mai kallon mu a duk karshen mako na ranar Asabar misalin karfe 8. A kwanakin baya ko a mako na baya da ya shige mun tattauna da masanin tarihin masallacin Juma'a ko kuma hadda ita adam masarautar Zuntu a injiniya Malam Shehu Usman Sallau Zuntu da kuma makaraban shi. A yau za mu tashi daga inda muka dakata a wancan mako saboda halin lokaci. Injiniya barka da zuwa. Barka ne. Idan ba mai sauraron mu da mai kallon mu zai tuna mun tsaya ne a bayanin masallacin Juma'a ta biyu a tarihin masarautar Zuntu, wanda mun tambaye shi kuma za mu samu masallaci ta uku, ya ce har ta hudu ma za a iya samu. To injiniya, idan mun dawo gare ka, menene mataki na gaba? To mun tsaya a masallaci na biyu ya samu matsala. Na'am. To taron farko da aka yi an yi shi ne a 1952. 1952 kenan aka yi wannan taro lokacin sarkin Zuntu Suleiman. Sarkin Zuntu Suleiman. Bayan an naɗa shi, kana maganan shekara 73 kenan da suka gabata. Tun kasan na gaya maka an naɗa shi a 1944. Aka naɗa shi akan kargar mulki. Yawwa. 1944. So kaga bayan ya hau da shekara 8, wannan magana ya taso. So kaga shekara 8 aka hada da 1944 zai baka 1952 kenan. To shekara 81 kenan da suka gabata. Very good. Shekara 81 kenan da suka gabata. To an naɗa shi, masallaci ya samu matsala. So a wannan lokaci, a wannan shekara aka yi taron farko na yadda za a yi a gina wani sabon masallaci. Ƙwarai kuwa. So an tara mutane akan hanyoyin da za a bi. So a wannan rana, in ji masana tarihi, daga cikin wani na tattauna da su akwai yana nan a raye, akwai Alhaji Gambo yana nan a raye haka yanzu, wanda yake fama da rashin lafiya yanzu. Akwai Alhaji Lawal Dogari, wata Alhaji Lawal Zakari, shi ma yana nan a raye. Dan uwa ga shi wannan tsohon sarki. Yawwa, ɗani. Ok, yana ɗani a wajen shi. Yawwa, ɗani. Na'am. Yawwa, ɗan ƙani ne. To shi wannan shi wato yanzu yana matsayin yaya kenan a wajen sarkin Zuntu ne yanzu kenan. Yaya ne. Na'am. Haka ne. Yaya ne. So shi ma mun tattauna da shi. So a wannan rana, a wurin taron, shi Abdullahi wanda ake ci da shi Cindo, shi ne ya miƙe ya ce to ya ɗauki nauyin duk wani abin da za a kashe na gina wannan masallaci. Ita wannan masallaci ta uku kenan. Na uku kenan wanda za a gina. Ya ɗauki nauyin wannan abin da za a kashe, duk wani abin da za a kashe ya ɗauki nauyi. So kamar yadda tarihin yanzu da yi wata zama, sai ya nemi inda za a gina wannan masallaci. Wato ba dai shi ya ba da fili ba. Ba shi ya ba. Amma ya nemi ina ne za a samu in ya ɗauki nauyi ko ya biya. Yawwa. To ai da niyya ya nemi wurin ne da niyyar zai siya. Na'am. So sai aka ce wurin da ya ga ya mashi, so an ce wuri ne na muƙaddas. To muƙaddas shi ne wani su Alhaji Tanko Tela. Marigayi. So ka sa aka mishi kirari da Alhaji Tanko dan Muqaddas. So Muqaddas na sa take jikin gidan. Muqaddas din yana ɗaya daga cikin sarakuna waɗanda suka yi riƙon gari.
shi ma can baya nan abin nan sun kakannin su ne ma sai a ce su suka kafa zuntu din na'am shi muqaddas da so mai gida tun da ya je sai aka ce wuri dai na Alhaji Tanko ne mahaifin shi ya bar mishi a matsayin gayauna shi yake noma shi Alhaji Tanko din a wannan lokaci so na tambaya Alhaji Tanko menene gayauna sai ce kamar kyauta wanda mahaifinka yi maka yanzu aka iya tuna ko a wace shekara ka tambaye shi Alhaji Tanko tun da yanzu ba shi a ra'ayi kai ba zan iya tunawa ba nan mun yi fira da shi ne daki ba ɗaya ba biyu ba uku ba na fira da shi ya fi so 20 na'am so ba zan iya tuna kowane fira da muka yi amma dai za ka ta cewa ka yi fira da shi alal akalla mafi karanci shekara 20 bayan ba zai kai 20 ba lokacin na ɗalibi a jami'a na rika fira da shi to so ina so in ci gaba da maka bayani yadda aka yi aka samu fili na uku yadda aka yi aka samu fili ya samu ana shi ne gida Cundu da yake shi Alhaji Tanko yana aure da diyar shi nan kuma Hafsa kuma har yanzu Alhaji Tanko ya faɗa min cewa shi ne gida Cundu uban gidan shi ne saboda shi ya koya mai dinki sana'ar mai gida Cundu kenan dinki har wani manomi ne to sai ya zo yana buƙatar fili zai siya saboda za a yi gina masallacin Juma'a Alhaji Tanko ya ce ɗibi iya da ya maka ya ba shi dama duk iya inda ya maka kaɗi ba kaga siriki ne har wa yau uban gida ne aka biyu kenan aka biyu so bayan wuri ya samu sai aka fara maganan ya za a yi a ɗauko magini a wannan lokacin kamar yadda na samu wurin bayani wurin Alhaji Lawan Zakari da Alhaji Gambo da Ciroma da Sarkin Fada Sarkin Fada na fa ba yaro bane dan firar da muka yi da shi nace Sarkin Fada shekaran kana kowa ya san shi azuntu ba ma azuntu ba a yankin nan shekaran kana yace ba zan iya faɗin shekaru na ba shekaran da aka ci bature ya ci Kano da yaki shekara aka haife shi irin nashi lissafin kenan so kaga shi yasa ta harkar tarihi yana son da saci yana son bincike don an gaya maka abu karkace a haka yake sai ka je ka bincika ta kafofi daban-daban misali kafofin zamani irin su Google za ka iya tashi ma daga nan har zuwa fadar sarkin Zazzau din kanshi ma duk wannan na yi su na wuce wurin tuntuni so sai a wannan lokacin ya gina tun da sai ya ɗauko magini na daga Zazzau daga Zaria wanda shi ne sarkin maginan Zazzau ana ce da shi Muhammadu Durugu so tarihi ya nuna shi ne ya gina masallacin kofar fada na Zaria shi wannan maginin lokaci na bincika a fada cewa yaushe ne aka gina wannan masallaci sai aka ce min lokacin sarkin Zazzau Abdulsalam that is 1846 kaga yau wurin shekara 1940 yawa 1946 1846 kaga ba ma da 1900 ba yawa kaga kusan shekara 180 kenan a baya wannan masallacin fada na binciken nan shekara 100 da a ce maka wannan bincike a fadar sarkin Zazzau na yi shi don tabbatar su kaga da gina wannan masallaci shekara kusan 180 kenan lokacin sarkin Zazzau Abdulsalam so lokacin da mai gida Cindo da Abdullahi kenan ya samu wanda zai gina masallaci watan sarkin maginan Zazzau na wannan lokaci ya riga ya tsufa wanda an ce da ƙyar ma ya zo saboda tsufa ita masarautar Zuntu kenan shi mai gida Cindo bayan ya samu ya nemo ya ɗauko shi da ƙyar ya zo saboda ya tsufa ko da ya zo ma ba shi ya ginin ba amma ya sa tushe tushen ginin ya bar dai tarihi yawa so da ya sa tushe yaran shi suka karasa shi ne gida Cindo shi ya samu guri
shi ya nemo magini haka a zo aka fara wannan aka sa tushe aikace yawa aka sa tushe. Idan mun duba irin cikakken bayan da kake mana wannan masallaci idan an ce mai gida Cindo shi ya gina ta ba mai cewa a'a abin da ya sa ce maka a'a saboda shi a tarihin shi kamar yadda mahaifina ya gaya min sarkin Zinta Hussein ya ce abin sha'awa wanda shi ma sarkin Zinta Hussein yana aure da yar Cindo sirki ne ga shi Abdullahi ya ce abin sha'awa ga mai gida Cindo shine tun da aka sa tushen ba a taba jin ya ce shi ya gina masallacin nan ba. Shi bai faɗa da kanshi ba. Faɗa da kanshi. To amma al'umma za su yi faɗa. Jama'a ne suke faɗa. To ai ko ni ma nan na faɗa. To tun da mutumin da ya kawo. Ya da ka takaji. Da aka sa tushe. Wasu leburori ana zuwa da su daga Saminaka. Duk aikin shi ne. Kuma har wa yau na yi fira da wasu waɗanda shekarunsu ma ba ya tura ba ne, misali kamar wani yanzu ya ce yana ɗaya daga cikin wanda suke cure tubali in ka yi guda 100 sai a baka taro. Misali sarkin maginan Zuntu Malam Ibrahim ya ce yana cikin waɗanda suke cure wannan tubali in ka yi guda 100 a baka taro. Amma wane ne yake baka kuɗi na ce suka ce shi mai gida Cindo shi ke ba su kuɗi a lokacin in ka cure wannan tubali guda 80 guda 100 a baka ladanka a wannan lokaci. To sai dai kamar yadda Alhaji Lawal Zakari yake bayani cewa an samu cewa mutane sun rika zuwa daga ƙauyuka daban-daban suna zuwa suna taimakawa wurin taka ƙasa wurin hada abinci ma duka sun rika badawa. Da wannan dalili in ka ce an ba da gudu wasu sun ba da gudunmuwa a wani gina masallacin ba kai kuskure ba, amma maganar kashe kuɗi kamar za a yi tubali za a biya leburori kama wurin da za a yi duk mai gida Cindo ɗan ko magini duka. Al'ada irin tamu ta Hausawa ko ta al'umma a duk lokacin da a ce ga wani abu na al'umma ya zo za a yi shi to akan ɗauki duk wanda ya ka ba da kaso 70 ko 65 a cikin wannan aikin akan ɗauki a dingina mai akan cewa shi ya aiwatar da to ka dai ji magana na ban ce shi ya gina to amma ya ce da shi ya gina amma jama'a sun ce shi ya gina. To kaga misali kamar da aka yi maganar masallacin tun daga tushen shi har zuwa ƙarshen shi rufi da sauransu ya tabbata cewa duk shi ne ya sai su azara da su waɗanda aiki duk wannan ya tabbata har zuwa ƙarshen masallacin. Kamar yadda muka fira da Alhaji Gambado ya ce yana wurin ran da aka gayyato sarkin Zazzau Malam Jafaru don ya buɗe wannan masallaci. Yana wurin mai gida Cindo ya ɗauko mukulli ya miƙa ya ce jama'a ku yi shaida yau wannan masallaci ya fita daga hannun Abdullahi ya dawo hannun jama'a saboda haka jama'a ku shaida. Ya ɗauki mukulli ya miƙa ya koma ya zauna a gaban sarkin Zazzau Malam Jafaru. Tun daga wannan ranar buɗe wannan masallaci ranar wannan buɗewa kenan tun daga wannan rana shi Malam Abdullahi bai sake sa bakin shi ko idan shi akan harkar masallaci. A masu kallon mu da masu sauraron mu a cikin wannan shiri namu na mu tattauna da muke kawo mai saurare daga wannan tasha ta mu ta Nasiha TV Zuntu duk ranar Asabar da misalin karfe 8 daga nan muka kawo karken wannan lokaci amma ba za mu ce karken firan ba saboda yanzu mun tsaya ne a masallaci ta uku. Idan Allah ya ba mu dama zuwa sati na sama za mu ji to wacce ce masallaci ta 4 a masallacin Juma'a na tarihin ƙasar Zuntu da aka fara yin sallar Juma'a a cikinta. Ranka daɗe muna marhaban da kuma wannan gudunmawa da kake ba mu. Masha Allah. Assalamu alaikum. Nagode.